To fa dandan kilo dai tana nema ta jawo bau. Abu kamar wasa dai ya riga ya girma ya zama babbar magana wanda ba a san iyakan yadda wannan al'amari zai tsaya ba. A makon da ya gabata da muka kawo muku rahoton hatsaniya da ya barke a majalisar dattawan Najeriya kan sauya wurin zama. An sauya wa 'yar majalisa mai wakiltar Kogi ta tsakiya Natasha wurin zama, wanda ita kuma da ta zo majalisa ta ce LABARAN ba za ta koma sabon wurin zamanta ba. Haka dai hatsaniya ta barke a makon da ya gabata. Shi kuwa shugaban majalisa a Fabio ya ce tabbas sai ta koma sabon wurin zamanta. Shikenan kamar abu ya wuce, ina ashe wasa fadin girki. Yanzu ne ma aka fara wasan. Daga nan shikenan sai majalisa ta tura Natasha zuwa kwamitin kula da ka'idoji bin hakkin 'yan majalisa da kuma karban korafe-korafe domin nazartar abin da ya faru su kuma tabbatar sun hukunta Natasha. Kwamitin wanda sanata Ide Imasun na jam'iyyar LP daga Imo ta Kudu yake shugabanta yana da makonni 2 domin nazartar abin da Natasha ta yi da kuma hukunta ta. Kwamitin bai kai kammala aikinsa ba, ita kuma Natasha ta ruga kotu inda ta maka shugaban majalisar dattawa a Fabio a kotu, inda take roƙon kotu da ya biya ta kuɗi zunzuruto har sama da biliyan 100 kan a cewarta cin zarafin da aka yi mata na take mata hakokinta a majalisa. To fa, kwamitin majalisa bai gama aikinsa ba, kotu bata ma fara gudanar da wannan shari'a ba, sai ga Natasha ta bayyana a gidan talabijin na Arise a safiyar wannan Juma'a, inda ta yi wasu manya-manyan zarge-zarge a Fabio, inda ta ce abin da ya sa yake cin zarafinta, abin da ya sa yake hana ta, yake gana mata ukuba a majalisa kawai saboda ta ki amincewa ne ya yi lalata da ita. Har ta ce mijinta ma shaida ne akan wannan batu. Ta ce ita izuwa yanzu fa har ta riga ma ta gama printing din duk wani screenshot na hirar da suke da a Fabio, kuma ta buƙaci hukumar DSS da ta je ta zaƙulo yanayin hirar da suke yi da shi da a Fabio, domin a cewarta a koda yaushe a Fabio yana kiranta ta WhatsApp a waya. It all started on the 8th of December 2023, which was a day before his birthday and my birthday. We are birthday mates. We were all in Akwa Ibom because he had a big fanfare in the stadium. Myself, my husband, and a few of his close friends, we went to Akwa Ibom. Ta ce wannan batun ya fara ne tun a ranar 8 ga watan Disamban shekara ta 2023, lokacin da ni da mai gidana muka ziyarci Akwa Ibom domin bikin birthday na shi a Fabio din. A Fabio ya kama hannuna ya rike yana zagawa da ni cikin gidansa, yana nuna min cikin gidansa tare da mai gidana, har ya buƙaci cewa ya kamata in zo in ɗan yi hutu a gidansa na wasu lokuta. Mai gidana duk ya ji abin da yake faɗa, daga nan ya hana nan tafiya duk wata ƙasar waje ni kaɗai, sannan kuma ya ce kar na yadda na kasance tare da a Fabio ni kaɗai. And then he got to this particular sitting room and he said, "Do you like my house?" I said, "Of course, sir. Every room, beautiful, nice interior, quality taste." He said, "Now that you're a senator, I'm going to create a time for us to come spend quality moments here. You will enjoy it." At that point, I just pulled away and I was like, I don't really understand what exactly that meant. But then my husband now, when I turned around, I saw my husband was already near me. And the way my husband looked at me and looked at him, I was beginning to wonder, did he hear part of that inciting statements or not? A watan Fabrairu, na so na kawo wani kudiri domin yin bincike akan cin hanci da ke gudana a kamfanin karafuna na Ajakuta. Na yi ƙoƙarin kawo wannan kudiri har sau 5 ana daƙilewa. Sai a karo na 6 da ƙyar tukunna aka bari wannan kudiri aka sanya shi a cikin list na kudirorin da za a gabatar. Kai kafin a yarda cewa ma wannan kudirin zan gabatar da shi, su da na je har ofis din a Fabio na bayyana masa cewa ka san muhimmancin da wannan kamfani na Ajakuta yake da shi gare ni ga kuma al'ummar Najeriya. Na lura cewa ka ki amincewa a sanya wannan kudiri domin na gabatar da shi. Kai sai da ta kai ma wasu sanatoci suka rika ce min to in daure in je in same shi mana in ba shi hakuri saboda ya bada dama in gabatar da wannan kudiri. Sai da na ce masa, haba sanata, me yasa ba za ka bari a gabatar da wannan kudiri ba? Yana da muhimmanci. Tukuna da ƙyar ya amince. Sa'annan ya ce min, Natasha, ni ne fa nake shugabancin wannan majalisa ta dartawa. Da ki rika samun damammaki irin wannan da dama inda kin bada haɗin kai. Ki bani haɗin kai kawai. Natasha ta ce a wannan lokacin sai ta ce masa,